Aukai ne? Ni ne baby wallahi. Na ga kike da ni. Ha baby kudin da kika ce in tura miki wajen wata biyu kina tambaya ta in tura miki to shine na tura miki. Yanzu ka rasa me zaka tura min sai tuke fiye da sati nawa ina tambayan ka kuɗi? Ka rasa fiye da zaka tura min sai tuke? Tuke ko za ka siya ni siyan man shafawa, sabulun wanka, turare? Wallahi baby in na samu ne zan ƙara tura miki. Amma dan Allah yanzu ni dai so nake ki hakuri. Dan Allah ki. Dan Allah dan baby ki hakuri na samu zan tura miki. Dalla ka tura kan nan ba mai da maka kuɗin kan matsiyaci kawai. Baby. Dan Allah dan annabi baby ki hakuri. Dan Allah ki hakuri. Dan Allah ka tashi. Ki hakuri baby dan Allah. Na hakura. Kin hakura? Na hakura. To shikenan. Tuke din baby. Tuke din ne. Tuke din da kika ce in tura ka wannan ba ina tura miki tun dazu amma na ga baki tura ba. To ba za a bada. Ki hakuri ni ko wanke ne dan Allah baby ki hakuri ki tura mu. Ko wanke ne wallahi na sai indomie ne. Ina so zan je na biya bashi mu indomie. Ko wanke ne ki. Ai ko sai dai mai indomie ɗori ka ba za a bada ba. Dan Allah baby ki hakuri.